Simply, since he's the deputy majority leader and he can act well, the House unanimously elevated him into that position. To bukata ce ta ƴan majalisa gabaki daya kusan mu 23 a da abin da muka yanke na shugabanci mu muke da ra'ayin mazakon da dama cewa kamata mu canza shugabanci na shi majority leader kuma muga mun saka wani bisa dalilai irin na da ya shafa harkan majalisa dan ci gaban ta da kuma ganin an samu bankasa da wani kusa a gaba dai na magana jam'iyya ko kuma magana gwamnati wacce an samu cigaba akai ba tare an samu tsaiko ba.